Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa musulmi mutanen Najeriya dan Allah dan annabi wannan sako idan ya iso gare ka dan darajar ma'aiki Muhammadu Rasulullah a yi ƙoƙari a tsaya a saurara duk abin da aka bayyana sannan sai a yi amfani kuma da hankalin basira irin baiwa da hikima da Allah ya ba bawansa. ‘Yan uwa mutanen Najeriya ni da nake magana dai ni mutumin Nijar ne sunana Musa Iliya. Ina daga cikin manya-manyan 'yan siyasa na ƙasar Nijar. Wannan goyon bayana ne nike gani a tunanina ga mutanen Najeriya bisa kan wannan message, wannan sako da zan isar muku. 'Yan uwa mutanen Najeriya musamman mutanen Arewa, musamman 'yan uwa na Hausawa. Ya kamata mu gane abubuwan da suke faruwa. Ni abin da yasa na ka goyon baya saboda a matsayinmu na 'yan Nijar a kullum mu tunaninmu da Nijar da Nijeriya duk ɗaya ne ba ma tunani ba ne, haka ne. Duk wanda ya bi asali zai gani Najeriya da Nijar ɗaya ne, tura suka raba mu. Don haka a kullum fatanmu mu ga ci gaban Najeriya, ba ma fata mu ga koma bayan Najeriya ko ɗaya. A duk abin da ya shahi Najeriya in ci gaba ne ya shahe mu, in kuma baya ne ya shahe mu. Don haka Najeriya a kullum ko addu'o'i da muke yi a cikin sallolinmu mukan saka Najeriya saboda ta shahe mu. Don haka 'yan uwa Najeriya akwai wasu abubuwa na Najeriya da ko wasu abubuwa da suke wakana wanda an ƙi a ajiye hankali. 'Yan uwa ba su gane ba, kaɗan ana sako mana cuta wadda tana cinye mu ba mu ganewa, daga ƙarshe sai ta mana wanwats, wataƙila he wuri ya ƙure, a lokacin ne za mu kai ga tunani haba 'yan uwa. Shine akwai manya-manyan jagorori na Najeriya musamman 'yan arewa wanda jigo ne ga arewar, suna kawo ci gaba sosai kuma masoya ne ma na ƙasar Najeriya ga baki ɗaya, ba ma yankunan na arewa ba. Amma a cikin tsarin tahiyar su kaɗan akan kawo musu cikas, ana ɗebe su ana janye su kaɗan. Mutane sun ƙi fahimta, sun ƙi ba da haɗin kai bisa kan goyon baya ga 'yan uwan nan, sai lokacin da wuri ya ƙure 'yan uwa su dinga dama. Ina magana ne bisa kan wannan shahararren ɗan sanda wanda kuke kira da Abba Kyari. Fi sabilillahi muna bin abubuwan da suke faruwa a Najeriya sau da ƙafa. A karatu da na yi na wannan bawan Allah Abba Kyari, a cikin abubuwan da ya yi, kai ko da wannan laihi da ake tuhuma shi da shi, ko da laihi ne na da gaske, kai abubuwan da ya yi na alkhairi ya yi wannan laihi nashi yawa. Don haka ya kamata mu kasance daidai gwalgwado muna hisab ga ɗan adam, mu auna mu gani alherin da mutum yake mana da mugun abin da ya aikata idan akasi ya samu. Barantana babu tabbas a cikin laihin da ake cewa ana zarginsa. To 'yan uwa mu a tunaninmu kawai wannan makirci ne irin na kafirai da sauransu wanda ake tsarawa idan an so ganin ƙarshen bawa, wanda ake ganin yana taimakawa ga 'yan uwan shi musamman Hausawa ko in ce yankin Arewa, ko kuma in ce masoyin ƙasar shi Najeriya, tunda shi duka ne, ba ɓangaranci ba ne, gaba ɗaya abubuwan da suke, akwai abubuwa na kishi tare da shi a cikin yanayin aikinsa. To idan ana so a taka birki bisa kan aikunan nan da yake, watakila yana kakkama mutane manya wanda su wa'ancan makirai ba su so a dinga kama su, za a nemi hanyar da za a yi a kawo ƙarshen shi. Mu a tunaninmu wannan abin ne aka yi amfani da shi don a kawo ƙarshen Abba Kyari. Kuma koda da gaske ne ya aikata laihin, 'yan uwa na ce sai mu yi lissahi da abubuwan da mutum ya yi na alkhairi da ɗan kuskuren da ya yi, wanne ne yawa. Barantana mu duka da muke rayuwa yanzu ba annabawa ba ne mu, mutane ne masu kuskure, masu rauni, wanda kowanne daga cikinmu in aka bibiya za a iya samun wani kuskure, sai dai idan abin da yake na alherin ya yi kuskuren yawa, sai a ɗan rihe ido a mushi rangwame bisa kan kuskuren shi. Da haka 'yan uwa mutanen Najeriya, abin da nake bukata da ku a taimaka ma wannan bawan Allah a cikin addu'o'i ga baki ɗaya wanda za a yi. Kowa daga cikin wanda ya samu saƙon nan a cikin sallar da zai sai mushi addu'a,
Allah ya taya shi, Allah ya kare shi da sherin makirai. Idan ma da gaske ya yi lahi, Allah yi mushi gafara, ya taimaka mushi, ya kubutar da shi daga hannun wannan mutane. Allah sa zancen nasu ya ratattake, ya lalace, ya watse, a manta da wannan magana, ya ci gaba da harkokinsa da aikin shi kamar yadda yake yi yau da kullum. Ina fata bawan Allah ko baiwa Allah wanda wannan sako so wurinki, dan Allah, dan annabi, dan soyayya ma'aiki Muhammadu Rasulullah, ku yada ga 'yan uwa mutanen Najeriya, ku yada a cikin group, ku yada ga 'yan uwa su ji, musamman tunda ni dai ba dan Najeriyan bane, goyon baya ne na ka, watakila zai kara musu karfin gwiwa da lalle su kama abin da hannu biyu su taya shi da addu'a. Haza wa salam, na bar ku lafiya.